To fa lamarin shari'ar Malam Abdul Jabbar Kabara akwai gyara, inda wasu manya-manyan lamura sun faru a tattare da wannan hukunci da alƙali Yola ya yankewa wannan malami mai suna Abdul Jabbar Kabara. To ga dai cikakken bidiyon nan yana zuwan maka a cikin wannan tasha tamu mai suna Bigola yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Bigola TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alama kararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa akan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Bigola TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mai sauraro, ka karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin kallon wannan cikakken bidiyo, ka ji turka-turkar da ta kasance a tattare da wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar Kabara. Inda wannan shari'a da aka yi ta Malam Abdul Jabbar Kabara gaba gadi kenan, wanda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam batanci a tattare da wasu kalamai da ya marasa daɗi. Inda wannan malami aka yanke mai hukuncin kisa ba tare da ɓata lokaci ba, kuma wasu abubuwa suka biyo bayan an yankewa wannan malamin hukuncin kisa. A matsayin mutum na musulmi, a taɓa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu da ya kasance a ce an yanke wa mutum hukunci face kisan nan shine cikakken hukuncin. Saboda kai ma da kake da haƙƙin kashe shi, idan ma ba kashe shi ba, kai ma akwai wani haƙƙin mai ɗimbin yawa a tattare da kai. Sannan kuma bai zama lema ku zauna lafiya tattare da wannan mutumi da kuka bari a cikin ku ba. Bayan an yanke wa wannan mutumi hukunci, mutane da dama wasu sun fito suna yin maganganu marasa daɗi a tattare da wannan hukunci da aka yanke wa wannan malami mai suna Abdul Jabbar Kabara, wanda ba a yanke wa wannan malamin hukunci ba haka kawai gadan-gadan, sai da aka bi wasu dalilai da wasu matakai aka kama shi tabbaci da faɗar wayannan furuci marasa daɗi a tattare da fiyayyen halitta. Bayan kuma an kama shi da wayannan sharuɗa kuma ya kasa amsa su, da bakinsa ma ya ce kotu ta gaggauta yi mai hukunci a tattare da wannan lamari, inda kuma daga baya ya ƙara da cewa zai yi mutuwar girma ne a tattare da wannan lamarin, amma kuma shi ne kaɗai ya san abin da yake nufi a tattare da wannan magana da ya yi. So amma kuma an samu wasu malaman su sun yi maganganu da malama akan wannan hukunci da aka yankewa malamin nan mai suna Abdul Jabbar Kabara, wanda kuma wannan hukunci shine hukunci nashi na daidai a ka'idar shari'ar musulunci. A yi mai wannan haddi shine daidai da wannan laifi da ya aikata, amma kuma wasu malaman sun fito sun yi maganganu marasa daɗi a tattare da wannan lamari. To mai sauraro, me cikakken ra'ayin ka tattare da wannan cikakken bidiyo da muka kawo maka a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka? Ce ka so kasan bidiyon mu, kai mana comment domin muna yin duba da duk comment din da masoyan mu suke yi mana a koda yaushe. To dai kar ka manta kana tare da wannan channel din mai suna Bigola TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alama kararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun dora.